tafi da ni, ki tafi da ni, ki tafi da ni Faduma, ki tafi da ni, ki tafi da ni, ki tafi da ni Faduma. Dan Khadijatu matan Nabiyullah, dan Aisha matan Nabiyullah, dan Maryam matan Nabiyullah, dan Zainab matan Nabiyullah, dan Hafsat matan Nabiyullah, dan Hindatu matan Nabiyullah, Sa'adatu matan Nabiyullah, Ibrahim dan Nabiyullah, Abdullahi dan Nabiyullah, Al-Qasim dan Nabiyullah, Ummul Kursim yar Nabiyullah, Ruqayya yar Nabiyullah, har ma Zainab.